السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا كان درسمو نتفسير القرآن ميجرما أتشكين سورة الأنعام. كما ريد موكي بياني زامو شقوات أنم وسيوي نكرشن سورة الأنعام. Tare da cewa mun taba zama na musamman muka gabatar da darussa 7 zuwa 8 akan waɗannan wasiyoyi ake mance. To insha Allah zamu dawo kansu mu ciro waɗansu sakonni da suke cikin waɗannan wasiyoyi a taƙaice da yardan Allah. Abinda zan ja hankalin mu na farko zuwa gare shi shine Allah ya shar'anta mana addini ne saboda rahama ta Allah. Wannan wahayi da Allah yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na alqur'ani da sunna rahama ce ga bayi baki daya. Babu wani abu mafi muhimmanci a gunka kai musulmi da kai imani da Allah kamar alqur'ani da sunna. Babu wani abu da muhimmancin sa ya kai a muhimmanta shi kamar addini. Addini shine jigonka duniya da lahira. Wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani waje Allah sai ya kira shi shine rai, shine ruhi. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. الله يجي ومنزل الله صلى الله عليه وآله وسلم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. الله يجي كمر يد مكي مسورا منزني وحي. الله يجي هكا كيما مكي مك وحي روحي دقو جم ونن وحي. الله سيكراش روحي دومين دشي كري رايواتكي انغنتا. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. الله يتي كمر هكا مكيمك وحي الروحي دقا وجم مي رايوا الدين شيني رايوا دقا لوكا تند متون يوا يغري أتكين وانا رايوا با الدين باشي دا بمبنشي دا دبو بنسا باشي دا بمبنشي دا مچتشي أتكين رايوا. الله يتي وانا وحي دا مكينا القرآن ومنزن الله صلى الله عليه وآله وسلم الله يتي روحي ني ريني أغريكو ba za ku taba rayuwa rayuwa mai inganci mai albarka ba tare da wannan wahayi ba. Jama'a kuna fahimta? Allah yace ma kunta tadarimal kitabu walal iman, baka kasance ka san menene littafi ba menene imani ba. Shine ma'anar da Allah yace wa wajadaka dallan fahada. Allah ya same ka baka da wata alqibla da kake bi, sai ya shiryas da kai zuwa ga alqiblar da zaka bi. Ma kunta tadarimal kitab, Allah ya ce baka kasance ka san menene littafi ba, walal iman baka san menene imani ba, walakin ja'alnahu nuran. Allah ya ce sai muka sanya wannan wahayi ya zama wani haske na hadibihi man nasha'u min ibadina, muke shiryas da wadda muka ga dama daga cikin bayinmu. Allah sai ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana nusar da mutane kan hanya madaidaiciya. Shine abinda alqur'ani da sunna yazo da shi. Jama'a muna fahimta? Ba wani abu mai tsada a rayuwarka kamar wannan wahayi da Allah yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duka haka annabawan Allah, duka haka akan annabawan Allah. Kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-azizul hakim. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من
قبلك الله العزيز الحكيم. الله يتي كذلك يوهي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. الله مبوايمه كما كمر يد يكي مك وهي كي منزل الله صلى الله عليه وسلم هكا ييو أنباوا دمنزلن دسوك كباتيكا واتم دو الأمر دا الله ينبيسو داداتيوا سيموس وهي واتو وهي arma kamar wani network ne tsakanin mahalicci da bayansa. Daga lokacin da wannan network ya katse man sai sai kuma rayuwa sai ta tsaya. Shi yasa aka ce tsakanin annabi Isa alaihi salatu wassalam zuwa ga manzon Allah ba a lokacin abun ya katse ba sai aka fara rayuwar jahiliya. Mutum sai je aure matan babansa, sai je nemi kanwarsa, sai ya je ya bi akuyarsa, sai ya je yayi kisan kai akan kwai, sai ya je yayi kaza. Network din na dawowa sai ga al'umma ta dawo cikin rai. Karka bari, Allah ya mana wannan wahayi, ka dinga katse network din da kanka. Wannan wahayi da Allah ke yi shine rayuwarmu. Ba zai yiwu kai ka iya tafiya akan hanyar ba, dole sai da mai nusar da kai wanda kuma zai iya nusar da kai daidai shine wanda ya kirkiri rayuwarka, ya kirkiri rayuwar waɗanda kake mu'amala da su. Duk annabin da yazo, duk annabin da yazo Allah sai mai wahayi, ana mishi wahayin nan to ya rike tabbas kenan, to shikenan sai ya kama hannun al'ummar sai ya ce ku zo mu tafi. Amma kafin ayi wahayin ba inda zai iya tafiya. Ai shi yasa da Fir'auna ya goranta ma annabi Musa wancan kisan kai da yayi, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, qala fa'altuha idhan wa ana minal balin, minal kafirin qala fa'altuha idhan wa ana minal balin. Da Fir'auna ya goranta ma annabi Musa alaihi salatu wassalam yace ga can wani danyen aiki da ka aikata kana mai mana butulci, wancan mutum da annabi Musa ya buge shi ya fadi ya mutu. Kala sai yace mishi fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin, yace ai wancan abin na aikata ne lokacin ba shari'a a hannuna, amma yanzu ina da al-qibla, yanzu akwai hasken da zan bulle duk inda ake bukata a bulle. Jama'a kuna fahimta? Wallahi wannan karatu da kaga ake yi, wallahi aikin sa agun kai ma jagora. Daga ran da ka yanki alaka da shi, wallahi sai dai ka koma da baya, wallahi sai dai ka koma da baya. Duk al'ummar da Allah ya daga sai ya aiko manzo, yana aiko manzon sai ya sadar da manzon da wannan wahayin. Manzon na samun wannan wahayin sai ka ganshi da waɗanda suka yi imani a cikin haske. Shi yasa Allah yace wa kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-azizul hakim, yadda Allah yayi wahayi ma annabawa da manzannin da suka gabace ka haka kai ma Allah ya maka. Yanzu mun gane sirrin wahayi shine kadai network da zaka karba, wallahi kai tafiya a cikin haske. Ba wani mai bayani, ba wani mai tunani, wallahi a rayuwar nan dai sai tsara maka yadda zaka rayu. Face shi mai tunanin kansa yana da wani abu da ya gallabe shi, ya rasa yadda zai yi da wannan abu. Allah yake cewa inna auhayna ilayka kama auhayna أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان. وآتينا داود زبورا. وآتينا داود زبورا. الله يجيء من صنع الله صلى الله عليه وسلم. إنا أوحينا إليك من يوحي غريك كما أوحينا ila nuhin, kamar yadda muka yi wahayi ma annabi Nuhu. Wannabiyina min ba'dihi, da annabawa da suka zo bayan annabi Nuhu, wato duk annabin da yazo kafin ya dau miƙati wallahi sai ya samu wahayi.
وأوحينا إلى إبراهيم الله يتي من يوحي ما النبي إبراهيم وإسماعيل من يوحي ما النبي إسماعيل وإسحاق من يوحي ما النبي إسحاق ويعقوب من يوحي ما النبي يعقوب والأسباط إذا النبا وند سكزو تكين جيكو تنسا وإيسا الله يتي من يوحي ما النبي إيسا وأيوب من يوحي ما النبي أيوب وأيوب من يوحي ما النبي أيوب ويونس من يوحي ما النبي يونس وهارون وسليمان من يوحي ما النبي هارون ده النبي سليمان وآتينا داود زبورا الله يتي النبي داود من باشي زبورا تنن كوي أكي فتا جماعة منا فهمتا تنن كوي أكي فتا تنن كوي أكي فتا man sakir daga lokacin da wahayin nan ya sauko annabi na rike wannan wahayin sai ya kama hannun mutanen sa wallahi sai su kulle in ba wahayi rayuwa ta dawo jahiliya kar ka yadda Allah yayi albarka ma rayuwarka da dace ka dace da wannan littafi da wannan shari'a kai kuma ka dinga katse network din da kanka kar ka yadda zaka tabi rayuwar za ta lalace rayuwar za ta daidaice za ka yi rayuwa da babu alƙibla za ka yi rayuwa da ba alƙibla ka rike addini da kyau magana ne na Allah Allah zai yi wata magana da ba manufa a cikin ta ne zai yi magana da ba wata hikima a cikin ta ne ba zai yi ba to dukkan annabawan nan haka ne daga lokacin da wannan wahayi ya sauko shikenan sai su rike wahayin duk wanda yayi imani sai a tafi da shi annabi yace nakan kama kugun mutum ya rike shi mu tafi annabi yace wani sai ya bace me yasa saboda an haska hanyar shi in na sake shi ba zai iya tafiya ba jama'a mun fahimta wannan shine sirri me yasa ake takai kawo a ana ta yan maulidi ayi kaza ayi kaza me zai sa mu ke maulidi idan addini ne abinda in ka lura a cikin sa har da ma akwai dan danawa danawa haka ne ko ba haka ba me zai sa aki kawai abinda muke tunani shine abinda zai shiryas da mu kawai abinda yazo ta hanyar wahayi mun yarda cewa wani a bayan kasa wallahi ba zai iya shiryas da mu ba annabi sallallahu alaihi wasallam bai dora mu akan turba ba wallahi sai da aka mai wahayi Allah kuma yace ittabi ma yuha ilaika ka bi kawai abinda aka maka wahayi duk annaba wannan wahayi ake musu abi wannan kuma baya cikin wahayi idan ka je ka rungume shi ai ka rungumi gaibu me zai sa mu kishi in yana cikin shari'a wallahi babu wallahi billahi babu ka zauna kai lissafi duk wata rigima da sauran duka kau da kai ka tsaya ka kalli tsakaninka da Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ma sagir shekara 63 yayi a duniya kafin Allah ya karbi rayuwarsa shekara 63 a 63 nan bai taba ware rana daya ya kira ila iyalansa ko ƴaƴansa ko matansa ko ya kira almajiransa yace yau mu zauna mu yi murna ko mu yi taro ko mu karanta wani abu saboda tunawa da ranan haihuwa ta ba shekara 63 aka zo aka saukar da alqur'ani shekara 23 ana saukar da qur'ani alqur'ani ba sura ɗaya ko aya ɗaya da tace ai wannan abu a cikin alqur'ani ba har aje kasuwa a nemo kuɗi akwai a rubuce har a tafi kasuwa a nemo kuɗi fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah huwa alladhi ja'ala lakum al arda dhalulan famshu fi manakibiha neman kuɗi ma aka ce ku je a rubuce a qur'ani balle bikin murnan annabi ba a samu wannan ba annabi ya bar duniya ya bar matansa da ƴaƴansa ƴaƴan nan har suka ƙare matan nan har suka ƙare rana ɗaya ba su taɓa taruwa su ce mu tuna mai gidanmu ko mu tuna babanmu ba mu yi wani taro ko mu yi wani biki ko mu karanta wani abu saboda tunawa da mahaifinmu ba su taɓa yi ba almajiransa mafiya kusanci gare shi sayyidina abubakar umar usman aliyu ba su taɓa taruwa suka ce mu tuna da malaminmu manzonmu annabinmu mai gidanmu a yi wani taro ko a yi wani biki ko a karanta wani abu
basu taba yin wannan ba jikoki yayi jikoki akwai su Alhassan da Husaini basu taba zama su ce mu tuna da kakan mu ba yaushe mu kan mu zai kule akan abun daidai ne ko ba daidai bane jama'a mun fahimta matsalar baya cikin wahayi ba shar'an tashi ba Allah mun gode maka kuma kullum ni abin da nake gaya ma ƴan uwa ku daina kallon waɗannan abubuwan a matsayin wai wani gagarumin abu yaki ya ci bid'a a ƙasar nan an ci bid'a ka dauki harkar bid'a gaba daya ka zura ido ka kalli me ya rage bayan yin maulidi mu ba mun san lokacin da haka kawai za a kalli limamin wani anguwa sai a ce muku ai shi kullun sallar magriba a makka yake yanzu akwai wanda isa ya gaya muku wannan haka ne za a gaya muku wani limami a cikin gari a ce muku duk juma'a a makka yake yanzu ya wuce akan ba da ki wa mutum ki da ka sani a ce mai ki din aljanna yanzu ko dan shaye shaye ka ba shi ki ka ce mishi nan shi aljanna ba zai yi ba du ya wuce wannan din ma na ba da haushi ake yi jama'a kun fahimta to amma dai kar ka dauki addini a matsayin abin wasa kar ka dauki addini a matsayin abin wasa ka tsaya kai abinda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta nan ne zaka tsira nan ne zaka rabauta duniya da lahira jama'a muna fahimta Allah ya shar'anta addini ne domin bayi su tsira rahama ce dukkan annabawan nan haka aka shar'anta musu addini suka bi duk wanda yayi imani yayi riko da addinin ya tsira duk wanda kaga ya halaka to ya tabi ya kibi ne jama'a mun fahimta saboda ka dinga girmama al'amarin addini kar ka shigar da wasa a cikin addini kar ka dinga daukan sa sako-sako domin shine rayuwarka duniya da lahira shine rayuwarka duniya da lahira Allah ya sa mu dace za mu tashi a farkon aya ta 151 Allah ya mana jagora to sai Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم لعلكم تعقلون الله مدوكاكين سركي يتي قل كغيا ما الأمرك تعالوا كزو كزونا أتلو ما حرم ربكم عليكم نكرن تاموكو أبين دو أبنجي تنكو يحرم تاموكو الله يتي كزو كزونا كجي أبين دو أبنجي جي يحرم تاموكو ونن كرمار مغانا جي كزو كزونا ku zo ku saurara ku ji abinda ubangiji ya haramta muku ubangiji zai haramta maka wani abu don bai so ka more ne abu na farko Allah tushriku bihi shay'a kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai Allah tushriku bihi shay'a kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai wannan shine abu na farko da Allah ya haramta wa bai kar kai tarayya ma Allah manufar halittarka don ka kadaita Allah da bauta dalilin da yasa Allah ya kirkire halittar aljanu da mutane shine don su kadaita shi da bauta sama da ƙasa abinda ke tsakanin sama da ƙasa duka ayoyi ne na Allah da suke bayyanar da kadaitar Allah da cancantar Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya kar ka kuskura ka juyar da kowane nau'i na bauta wanda yake hakkin Allah ne ma wani Allah wannan wani Allah manzo ne
wannan wani Allah malaika ne wannan wani Allah wani salihi ne wannan wani Allah wani waliyi ne ko wani shehi ne karka kuskura ka juyar da wani haƙƙin Allah zuwa haƙƙin Allah zuwa ga wani Allah ba tabewa da mutun zai yi a rayuwa mafi muni kaman shirka wa Allah fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun Allah yace kar ku sake ku sanya ma Allah kishiyoyi bayan kun san Allah shi kadai ya halice ku jama'a kuna ji ba abinda zaka yi mafi muni ta baci maka kamar shirka da Allah kar kuma a yaudare ka cewa bautan dodo duk wani abu in ba Allah ba Allah kan ai daya ne akwai wani wanda suke tarayya da Allah ne duk wani wanda ba Allah ba malaika ne annabi ne manzo ne salihi ne kowane ne shi dai ba Allah bane ka duba annabi Isa alaihi salatu wassalam shi fa nasara suka rike ba fa mutumin banza bane manzo ne na Allah daya ne daga cikin ulul azmi min ar-rusuli amma kai shi matsayin da ba nashi ba aka ce su kafirai ne ba fa mutumin banza suka rike ba manzo ne na Allah daya daga cikin manyan manzanni da Allah subhanahu wata'ala yake besu da falalarsa daga darajarsa suka yi suka kai shi matsayin Allah Allah sai ya ce duk wanda ya dauki wannan aqidan ya zama kafiri annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada yace la taquruni kama atratin nasara ibn maryam kar ku kamba mani ku daga darajata kamar yadda nasara suka daga darajar annabi isa danna na maryam innama ana abdun yace iyaka ni bawa ne na Allah faqulu abdullahi wa rasulu yace ku dinga cewa bawan Allah manzon Allah manzon Allah shi Allah ne yace la taquruni kar ku daga darajata ku kururuta al'amarina kama atratin nasara ibn maryam kamar yadda nasara suka ma annabi isa danna na maryam wa yansu su ce Allah ne wadan su ce dan Allah ne tsarkiya tabbata ga Allah in masifa ta taso a ce Jesus abunda za a kira Allah sai a kira shi ba fa mutumin banza suka kira ba manzon Allah suka kira cikin mafiya darajar manzanni suka kira Allah ya ce oo ba haƙƙin sa bane ba hurumin sa bane fatarka karka juyar da ita ma wani Allah tawakkalinka karka juyar da shi ma wani Allah tsoronka Allah shine abin tsoro duk abinda yake haƙƙin Allah ne kake banci Allah da haƙƙin sa ka zauna lafiya annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace idan mutun ya tsare shirka ma Allah Allah ba zai mishi azaba ba ka tsare karka yadda ka je kabarin wani kana roƙon wani abu wanda yake kwanci a kabarin yana da bukatar addu'arka shirka wa Allah yana da waɗansu matsaloli guda biyar wanda kallon su kawai ka kalle su haka ya ishi gargadi ga rayuwarka idan mutum yayi shirka ma Allah shi shirka ma Allah shine ƙarshe wajen laifi wa Allah yawa abu kaza Allah ba yi so abu kaza Allah ba yi so abu kaza Allah ba yi so mafi girman abinda Allah ba yi so mafi girman laifi da zaka yi ma wanda ya halice ka shine kamar tarayya wannan shine mafi ba wani abu da zaka yi na laifi ma ubangijinka a bayan shirka a ce ya kai shirka ko ya wuce shirka shine karshe kawai a ce ba mahaifinka ba ba mahaifiyarka ba ba mai gidanka ba abinda ba yi so ba abinda mahaifiyarka ba ta so ba ba abinda mahaifinka ba yi so ba abinda Allah ba yi so ka kure maneji ka je na karshe ka kure maneji ka kure maneji ka je na karshe ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim Allah ya ce shirka zalunci ne babba ba zaluncin da zaka yi a ce azzalimi kamar yau a ce haƙƙin Allah kake ba mu wani
duk wanda kaga ya je gumboka ya dauki hakki ne na Allah ya kai wajen wannan mutumin jama'a mun fahimta Abdullahi dan Mas'ud yace an tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayyu dhanbi a'zam a wata riwaya ayyu dhanbi inda Allahi akbar dullai kubuka wani laifi ne mafi girma a wajen Allah قال سي النبي يجي أن تجعل لله ندل وهو خلقك شيني كسن ياما الله كيشيا باين الله شيكا إيها لتشيك ونلي فيني أوبارول قبات يا أوجن الله يجي سن ياما الله كيشيا باين الله شيكا إيها لتشيك مكانا ني واني سنة يدى النبي صلى الله عليه وسلم يجي ما شاء الله وشيئتا يجي كيدا الله كنغداما النبي يجي مشي أجعلتني لله ندل ni ne zaka sanya ni kishiya ma Allah kul ma sha Allah wahda kace Allah shi kadai yake dama aiwa ma ta sha'una illa an yasha ana wuce gona da iri annabi sai yayi kwaba to ka sani shirka wa Allah tarayya ma Allah shine mafi girman laifi da zaka yi tsakaninka da mahalicinka abu nabi shi shirka idan mutun ya aikata Allah bai yafewa takwa mutun yayi shirka ya mutu akan shirka Allah bai yafewa ba za ka gane girman wannan maganan ba har sai ka san waye Allah tausayinsa da jin kansa da rahamarsa yau a mishi laifi fir yace ba zai yafe ba ka san ai an yi laifi yawa an yi laifi fir yace ba zai yafe ba duk wanda ya mai tarayya ya mutu yana wannan aikin Allah yace ba zai yafe ba ko mahaifinka ne kamar laifi yace ba zai yafe ba ai kai laifi balle Allah wanda duk kaunarka da iyayenka suke yafi su kaunarka ka kalli girman abun da kai Allah yace shi ba zai yafe ba ko abokinka ne da kuke tare kamar laifi yace ba zai yafe ba ai babbar magana ce balle kai laifi wa Allah ko hadu da Allah Allah yace bazan yafe ba inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi Allah bai gafartawa idan akai shirka da shi a suratul furqan da ya jero shirka da Allah kisan kai zina sai ya ce to duk wanda ya tuba ya kama hanya ta kware Allah zai karbi tubansa kaga a rayuwa kenan ko bokanci mutun yayi ya tuba ya koma zuwa ga Allah Allah zai yafe amma in ya mutu akan wannan laifin Allah ya ce ba zai yafe ba la yakfiru an yushraka bihi bai gafartawa idan aka mai tarayya waye gafiru ma duna zalika liman yasha amma na gafarta laifin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama kawai ka kalli wani laifi a ce ma wannan laifin ma Allah kaiwa ba mu wani ba Allah ya ce ba zai yafe maka ba kana bawansa ai laifin laifi ne ka dinga kallon girman shirka ta irin wannan kar ka yadda akan wani abin duniya waye ka je ka shiga wata kungiyar cult ko wani abu aje ana bautan shedanu aje ana bautan aljanu aje ana harkan tsafe tsafe wani akan jarrabawa yakan je shiga irin waɗannan kungiyoyin tsafe tsafe abunda in ka mutu akai Allah bai zai yafe maka ba ita rayuwa Allah ya tsara ta kuma Allah ke gudanar da ita yudabbirul amra minas sama'i ila al-ardi Allah shi ke tsara komai ya aiwatar da shi bai shawara da kowa rayuwarka Allah shi ke kulawa da ita ya gudanar da ita ba tare da ya yi shawara da kowa ba jama'a mun fahimta abu na uku idan mutum ya yi shirka wa Allah automatic yake bata duk aikin alkhairin da ya yi yawwa idan da mutum zai yi sata
sai kuma yaje ya aikata wani aikin alkhairi littafin guda biyu ne za a rubuta satan sa anan a rubuta alkhairin sa anan kuna fahimta dukkan tobaran da mutun yayi za a rubuta a littafin sa na sharri in yayi aikin alkhairi a rubuta mishi daga inda mutun yayi shirka ko aikin haji ya taba ya lalace yanzu akwai fitina a duniya irin shirka idan ana karantar da mutane tauhidi ba abu da za a baka a karatu mafi tsada kaman tauhidi durgimar da zaka lakato tana da sauki akan shirka durgimar da zaka lakato daga inda mutun yayi shirka da Allah sallar da yayi jiya babu ita jama'a kuna fahimta kaga shi'umcin ta ba irin na sauran laifuka bane duk laifin da mutun zai in yayi zinan sa a rubuta mai zinan sa a littafin sa inda zai fita sallan asubahi za a rubuta mai ladan sallan asubahi in mutun yayi shirka aikin gaba daya yake lalacewa ka dubi shekarun da mutun yayi yana azumi ka dubi shekarun da mutun yayi yana sallah ka dubi shekarun da mutun yayi yana sadakoki ka dubi shekarun da mutun yayi yana wa'annan ayyukan alkhairi yana shirka aiki ya lalace yanzu wanda yazo yake kiran mutane kar su yi shirka abokin fadan su ne Allah ya ce wa tilka hujjatuna atayna ibrahima ala qaumihi atainaha ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha ان ربك حكيم عليم حكيم عليم نعم ان ربك حكيم عليم وهبنا له اسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون القرآن وكذلك نجزي المحسنين عندك تاكا سي ا دوكو مكا ودي غباتيك وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون الله يجي وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه الله يجي دو أنتم حجوجيني da muka ba mu annabi Ibrahim akan mutanansa ya tabbatar musu da Allah ɗaya ne ba abin bauta da gaskiya sai Allah narfa'u darajatin man nasha Allah ya ce muna daga darajojin waɗanda muka ga dama inna rabbaka hakimun alim lalle ubangijinka mai hikima ne mai ilimi ne wa wahabna lahu ishaqa wa yaqub Allah ya ce mun ba mu annabi Ibrahim da annabi ishaqa Allah ya ce kuma mun bashi jika annabi Yaquba kullan hadaina Allah ya ce duka mun shiryar mishi da su wa nuhan hadaina min qablu Allah ya ce mun shiryar da annabi Nuhu kuma kafin su wa min durriyatihi daga cikin zurriyar annabi Nuhu wa min durriyatihi Dawuda wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal yas'a wa Yunus wa Luta wa kullum faddalna 'ala al-alamin Allah sai ce wa min aba'ihim daga cikin wayansu bangare na iyayensu wa zurriyatihim da zurriyarsu wa ikwanihim da ɗan uwansu wajtabainakum mun zaɓu wasunsu wa hadainakum ila siratin mustaqim mun dora su akan hanya madaidaiciya ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده الله ya wannan shiriya ce ta Allah da yake shiryar da wanda yake dama daga cikin bayinsa sai ce walau ashraku duk tarin manzannin nan inda za su yi shirka la habita ankum ma kanu ya'malu Allah ce da duk aikin da suka yi da ya bace manzo fa ba ustaz ba manzo
tun daga kan annabi ibrahim tun daga kan annabi ibrahim har zuwa waɗannan annabawa da Allah ya kirgo yace inda za su yi shirka ka duba aiki irin na annabawa da manzannin Allah Allah yace inda za su yi shirka wallahi da duk aikin su ya baci haka Allah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين الله يتي ولقد أوحي إليك حقيقة من يوحي غريك كي منظم الله صلى الله عليه وآله وسلم وإلى الذين من قبلك من يوحي مورن رسوك زو كافنك باشيبان يزدو آيوين دمك كرنتان لئن أشركت الله يتي إن هركي شركة ليحبطن عملك Allah ce duk aikin da kai zai baci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ni ne mafi tsoron Allahnku da bin Allahnku Allah yace inda zai yi shirka da duk aikin da yayi da ya baci Allah ai ya san manzon Allah ba zai yi shirka ba amma dai a gaya maka in har manzon Allah maganan za ta shafe shi ashe kai farar hula tafi sauki akan ka haka ne duka waɗannan manzanni ka ji to gace inda Allah yace in mutun yayi shirka aiki ya lalace wala takunanna minal kasirin kuma zaka kasance a cikin wanda suka yi asara duniya da lahira jama'a muna fahimta shirka kenan shine babban laifi a cikin laifukan da ake yi wa Allah in an yi kuma Allah ba zai yafe ba mutukar an mutu ana yin wannan aikin Allah ce ba zai yafe ba ba zai yafe ba wuta har abada faqad harrama Allahu alaihi aljanna innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna Allah ya haramta ma wanda ya mutu akan shirka shiga aljanna baba bai shiga aljanna ba haramun ne ya shiga aljanna abu na uku shine bacin aiki idan Allah ya nufi mutun da tuba da dawowa kan turba to kuma sai a dawo mishi da ayyukansa da suka baci tare da shirkarsa amma in ya mutu akai to ya tafi ba komai abu na hudu shine kuma ko kai shirkan ba biyan bukata ga mari ga finka ta duwani abu wallahi banda Allah malam sai dai ka bata lokacinka ayoyi ne ga sunan da yawa a cikin alkur'ani ko ina Allah sai ya toge ba wani wanda yake da iko akan rayuwar sama balle rayuwarka jama'a mun fahimta ai kullun ina ba ku misali yau zaka ga an zo an sanya gasan karatun alkur'ani na jiha sai ka samu wanda ya zo na ɗaya da na biyu da na uku na ɗayan sai ka samu mahaifinsa keke na fike tukawa a gari inda akwai wani sirri akwai wanda zai fi ƴaƴan malamai ci babu falala ce ta Allah yana bada ita inda yake so kai kuma da ka haddace Qur'anin ka je ka duba cikinku ɗakin mahaifiyarku ku ku nawa ne akwai wanda ko izo ɗaya bai da shi ashe zabi ne na Allah Allah shi ke tsara yadda yake so ka samu yaro ubansa prop ne ya ci boko ya koshi shi kuma ya ki bokon sai shayi shayi haka ne ko ba haka ba haka ne daga wannan jami'an a kore shi ya mai da shi waccar jami'an daga waccar ya kore shi inda prop na da wani dabara da haka zai faru ba sai yiwu ba وَيُكَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِنْ دُونِهِ الله تعالى رزقناك كوي أكيد وني ودبا الله با مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء الله تي مثالين waɗanda suka riki waɗansu waliyai majibanta masu taimakon su koma bayan Allah
in kun ji an ce koma bayan Allah kowa ya shiga shi wannan Allah ne a'a to ya shiga lissafi masalul ladina takadu min dunillahi awliya misalin wanda suka riki wadansu masu taimakon su koma bayan Allah wanda aka rike manzo ne wanda aka rike malaika ne wanda aka rike malami ne wanda aka rike wane ne Allah ne shi a'a to kawai shi ma Allah ya ce badan iya ba masalul ladina takadu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti takadat baita Allah ya ce misalin wanda ka rike kamar gizo gizo ne ya saka gida Allah sai ya ce wa inna adha'afal buyuti ko wa inna aw hanal buyuti labaitul ankabut Allah ya ce mafi raunin gida ke gidan gizo gizo shi gizo gizo gidansa bai hana aga cikin gidan daga waje bai hana iska ya shiga cikin gidan bai hana kura ya shiga gidan in ruwa ya zo gidan bai hana ruwa ya shiga cikin gidan Allah ya ce wannan gidan akwai rufin asiri Allah ya ce to duk wanda ka rike koma bayan Allah Allah ya ce kamar gidan gizo gizo ne wa inna awhana albuyuti labaitul ankabul law kanu ya'lamun Allah ya ce da mutane da su gane walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير والذين تدعون من دون الله والذين تدعون من دونه الله يتي مثال وأند سكي كرم ونكوما باين الله الله سيتي وأند أكي كرم waɗanda ake roƙon ma yamlikuna min kitmir ba su da mallakar koda wannan farar leda da take lullube da ƙollan dabino a cikin dabino jama'a kun fahimta in ka bare dabino ƙollan ai zaka akwai wata ƴar rigar leda wadan zaka ci dabino ma sai ka cire shi kayar Allah ya ce ba dabino ba kowannen rigar dabino Allah ya ce duk wanda ka kanshi a duniya ba wanda ya mallake ta in tad'uhum in kun roƙe su la yasma'u du'a'akum Allah ce ba za su ji ba walau sami'u kuma ko sun ji mastajabu lakum Allah ce ba za su iya biya muku bukata ba wa yawmal qiyamati ranan alqiyama yakfuruna bishirkikum da su kafirce mashirka da tarayyan da kuka yi da su wa Allah Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu kabir ba mai baka labari sai masanin abu Allah ya ce to ni na baka labari ba za su iya ba awani ko yace lahu da'watul haqqi lahu da'watul haqq walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasit kaffayhi ila al-ma'i liyablugha fa huwa ma huwa bi baliqi wama du'a'ul kafirin illa fi dhalal lahu da'watul haqqi taqdimu ma haqquhu at-ta'khir kira na tauhidi na gaskiya Allah ce na Allah ne shi kadai ka roƙa a biya bukata Allah ce na wane ni kadai na walladhina yad'una min dunihi wadanda suke roƙon wadansu suke bautan wadansu koma bayan Allah la yastajibuna lahum bi shay'in Allah ce ba da su iya amsa musu su biya musu bukata ba duk kankantar bukata illa ka basidi kafaihi ila almai in kuma kana ganin za a biya musu bukata Allah ce misalin shine kamar misalin wanda ya shimfida hannunsa ya miƙa hannunsa ila almai zuwa ga ruwa liyabluga fahu yana kiran ruwan ya zo ya shiga bakinsa wama huwa bibalighi Allah ce ruwa ba zai iso bakinsa ba zai zo mutum ne ya je bakin rafi ko rijiya sai yana kiran ruwa ya zo ya shiga bakinsa Allah ce duk wanda kaga yana roƙon wani Allah misalin kenan inji Allah akwai randa ruwa zai shiga bakinsa wama du'aul kafirin illa fi dhalal Allah ce ai roƙon kafirai domin roƙon wani Allah kafirci Allah ce a shirme da shiriri ta ne a cikin tabewa wannan roƙon yake to haka yake a cikin alƙur'ani duk inda kaji an ce min dunillahi kowa ya shiga abin in dai ba Allah bane ya shiga
da Allah yace wa yukawifunaka bil ladina min dunihi ana razana ka da wani wanda ba Allah ba wannan min dunihi din ko menene ko menene ko menene wa yukawifunaka bil ladina min dunihi e muna buga misali na wanda yake roko kan abin da yake haƙƙi ne na Allah a wajen wani Allah idza sa'alta wa idza sta'anta fasta'in billah kamar mutun ne ya shiga cikin hali na rashi yunwa da kishi ya addabe shi sai ya hangi wani gida sai ya nufi gidan ashe su ma masu gidan abinda ya shafe shi ya shafe su ba abinci rayuwa ta kuntata suka ga fa in suka ci gaba da zama a cikin gidan nan akwai matsala su ma sai suka fita suka kula gidansu sai suka tafi neman shi kuma da yaga gida sai yazo yana ta sallama yana kwankwasawa sai wani makwabcin su sai ya hange shi sai yazo ya ce mishi malam gidan nan ba kowa in da ka shekara dubu kana kwankwasa gidan ba mai budewa don mai basu nan in suna nan ma ba abinci domin su ma abincin ne ya fi da su yanzu wannan da ya zo ya mishi wannan bayanin ya taimake shi ko bai taimake shi ya taimake shi duk lokacin da kaga wani ya rike wani koma bayan Allah ya rike abinda bukata ba za ta biya bane ya rike abinda bukata ba za ta biya bane mallan Allah nan shi ne Allah Allah nan kuma guda ɗaya ne banda shi ba Allah banda shi ba Allah banda shi ba wani Allah shi yasa duk wani malami isasshe da ya kai a ce malami ne an yi shi a baya ya mutu yanzu akwai abin da baya yiwa saboda shi ba Allah bane saboda ba Allah bane Allah ne kadai al-hayyul qayyum tirkashi هو الأول والآخر الله إذن تاريخ متون أكثي قالوا كتن دا أك أي في شيء أكو بيتسب قصة با الله من والآخر كما يا متو كوزا يو يا متو إنا با الحي الكيوم بني جماعة مو فهمتها abu na biyar shine idan mutun yayi shirka wa Allah duk wata alaka tsakanin shi da Allah ta katse babu musifa da dan adam zai samu kansa ba mai to duk wata musifa da dan adam zai shiga a duniya ba musifar da ta kai Allah ya yanke alaka da mutun ba wata ukuba da za a maka a duniya mafi muni kamar a ce Allah ya fita harkarka babu daga inda mutum ya fada cikin shirka to duk wata alaka da take tsakaninsa da Allah ta yanke gangan jikinsa bayi da hutu ruhinsa bayi da hutu duk abinda kuka ga yake yi a rayuwa duk kyakkyawan zaton da kuke yi yana jin dadin rayuwa ko yana rayuwa mai dadi babu ita ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى الله يتي ومن أعرض عن ذكري دو ودي بجري مع القرآن دو ودي بجري ما وحي دو ودي بجري مع القرآن والسنة فإن له معيشة ضنكا الله يتي يناتكم وترى يوامي كنتي الدنيا yana cikin rayuwa mai kunci a kabarinsa zai gamu da rayuwa mai kunci a ranar haduwansa da Allah wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma Allah ce zamu tada shi makahu a ranar alqiyama kunci duk wanda ya bijirewa Allah shi yasa ka lura tun fa a jahiliya dubban shekaru a baya duk inda ka samu kafirai to bas isa su yi rayuwa ba sai da giya haka ne duk inda kafirai suke ba da masu rabu da giya wannan tun jahiliya rayuwar ba za ta yiwu ba sai da giya
saboda azabar da rayuwar za ta yi an shi yasa Allah yake cewa yas'alunaka anil kamar wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima Allah ce suna tambayen ka game da giya Allah ce ka gaya musu bayani akan giya sharri ce babba qul fihi ma ismun kabirun giya da caca akwai babban sabon Allah da laifi da rikici a cikin ta wa manafi'u lin nas akwai kuma amfanuwa da mutane suke in sun sha to shine dan wannan tambayen in ya sha sai ya ji abubuwa sun warware to idan ta sake sai su dawo sai ya sake sha to in dai ba dan danan imani dole sai da giya in ba dan danan imani idan mutun ya samu dan danan imani annabi ce zaqa ba'mal iman ya dan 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 dano na imani من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا إذن على كركا دا الدين يكو على كركا دا القرآن يكو سنن الدين يكو يد أكي كراتنن أنا بياني إن كان غاني وكان جين كو أنسغاري نبريش أو أنسغاري سبودا أبن دا روحين سيكي كربا نجن دادي kwanciyan hankali da ran yake samu to in babu wannan to dole a nemi abin da za a yi manajin rayuwar da shi shi yasa komai a duniya kafirai za su iya haramta shi amma ban da giya basu isa su haramta giya ba wannan kuma tun a jahiliya aka shi yasa daga lokacin da mutum ya shiga musuluncin tsundum sai a kafa dokan giyan sai kuma ya watsar da giya kuma in ka ga mutum dan shaye-shaye ne dole ka samu kuma na wasa da addini da sallah abubuwa ne guda biyu da Allah ya yi magana akan giya da caca ɗaya daga cikin illansu yace suna hana tsaye da sallah da ambaton Allah to daga in ai maganin su kenan kishiyoyi ne shaye-shaye ba ambaton Allah ko dan shaye-shaye ne angonku kana fara ganin ya fara shiga masallaci yana sallah zaka fara ganin ya fara canzawa ko dan shaye-shaye ne in dai kaga ya fara sallah to insha Allah ko a fiska ka kalle shi zaka ya dan fara haske zaka fara ganin ya dan fara canzawa to in dai zai yi shaye-shaye ba da mai sallah in zai yi sallah to kuma za ta kori shaye-shaye shi yasa dama duk wannan abun ka ce ayi ta taya ka addu'a da kyau a taya ka addu'a amma in kana so ka rike addini da kyau wannan abun sha'awar sama ba za ka yi ba domin yanzu karun gumi abun da yafi shi dadi yafi kwantar da hankali da natsuwa jama'a mun fahimta shi yasa duk abun da zaka ga an haramta a dokokin kasashen arna ba isa a haramta giya ba saboda shi arne tunda babu dadi na wahayi tattare da shi to dole zafin kansa sai ya hada da giya jama'a mun fahimta ko sigari kaga wannan mutum na shan sigari ai dan sauki yake so yana gani in ya dan sha din abubuwa za su dan lafa in kaga mutum yana shan wiwi haka ne yana so ne in ya sha abubuwa su dan lafa Allah ce bi zikirillahi tatma'innul qulub allazina amanu wa taqma'innul qulubuhum bizikrillah ala bizikrillah taqma'innul qulub Allah yace wajen kyautata alaka da Allah ambaton Allah karanta alqur'ani sauraron alqur'ani tadabburi cikin alqur'ani Allah ce da shi zuciya suke nutsuwa amma yanzu shiga babban mota yana sa nutsuwa bam yana cikin motan yana hada waɗansu wayoyin da za a wuce wani gari ma bai san an wuce kai ne kake ganin kamar a kwanciyar hankali yake Allah ya ce to in dai ana bukatar zuciya ta karba duk sabai da kake ji ake cewa ayi kwana kaza ba ayi abinci a gidansu ba kuma kana jin labarin sun kana jin hankalin su a kwance saboda wannan abun yana lafar da wannan zafin abin da ake ci Allah ya samu dace Allah ya ce qul ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaykum ku zo in karanta muku abinda ubangijin ku ya haramta muku Allah tushriku bihi shay'a shine abu na farko kar ku yi tarayya ma Allah mun ji a takeice sako da shirka take dauke da shi muninta da illanta to insha Allah sati na gaba zamu shiga gaba na biyu shine wa bil walidaini ihsana kyautata ma iyaye da kuma kula da iyaye Allah ya muku albarka fa subhanaka allahumma وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك آمين.